Tambarin ka da yau sana miso langwanina bai raba gardamar maza ki gudu sa gudun maza sanne da mu uban guza kafa gaban bangaza dawi su mai adam baza kai ka saka su girgiza sun gama san makokakon fayin shirin su gaza dutse da karkashin kasa karen na masu kwarkwasa jiyo ne in kana kusa olan halin ka ne yasa farin ka ya cika fari kana ta kara kwarjini na tabbata halin kwarai ya kan yi bibiyar jini shukar kana ta yin tsiro wa kai ka hada sansani alkairi dan kwamai gida kasa bai mana gani kudan zama mafi guda adawa ko cikin gida ɗaki bare saman gada ka girma masu hasada kai ga jama'ar ka zamo mai zazzago da yafi iska ta guguwa kuma ita take cire rufi in ka ta kai tausayi ka zo ka ba da tallafi na shaida ba kawai wai da masu bi da kwakwafi sai marabin gidan ruwa kana zuwa da karuwa lale biki wa garkuwa Allah ya ƙara nutsuwa sana bisu sannu kai nuwa burin mu kai ta yaduwa dubu jiran guda ɗan hamisu sa gaban ka inda kan so an gwada hajiya imranatu Allah tsare ka sana hamisu dubu jiran guda ɗan hamisu sa gaban ka inda ka so an guda hajiya imranatu Allah tsare ka sana hamisu dubu jiran guda ɗan hamisu sa gaban ka inda kan so an gwada hajiya imranatu Allah tsare ka sana hamisu Suna Allah na so na faro shi masara da gero jikin bishiya ya karo min tawada ya saro yardar rabana na tsaro wasu baituttuka na jero da na yi godiya ka karo yadda dukkan yi jallaba mai musu dubu jiran guda ɗan hamisu sa gaban ka inda kan so an gwada hajiya imranatu Allah tsare ka sana hamisu salati gurin habibi na kyawun sura madubi wanda hanyarsa ce a barmi cikin shafuka da babi ne yin godiya ga rabi tsantsar sun sana a kalbi jallasa ali da sahabi da rai zai mace da kauna ta sowa dubu jiran guda ɗan hamisu sa gaban ka inda kan so an gwada hajiya imranatu Allah tsare ka sana hamisu Saura na doka tambarina na cigiyar gwanina zaki mai kawar da ƙauna kashi
Allah sani ko dai baka